I feel die for your mother. See, I feel cash for your mother. Ya ina miki magana kin na ga kin wani basari ne. Ni na sama masoyina ne yanzu. Masoyinki ne zo? Ban gane masoyinki ne to duk duniya akwai masoyinki da ya wuce ni. Ai ni ko mahaifiyarki ba ta kai ni yanda nake son ki ba yi. Bari in bude maka aiki ma. Kowa ya san a garin nan Kasimu shine saurayi na. Kasimu? Ne Kasimu nake da shi wanda ni ban da shi. Mutumin da dan duniya ne ma ba abin da saka a gaba sai ya kan duniya. Ki kalle ni mana ki gani. In kalle ka to ya fiye min. San da yan kuɗi ne ba sai na yi magana ba. Kuma gashi dan daba ne shekaran jiya nan ya sassara wa'insu. Kai dai ka rufa ma kanka asirin ya zo ya maka fatata. Ya mun me? Sai ya maka fatata. Ya kake ji ina miki wani daɗin baki ni ma nake gani na ba tsohon dan iska ne. Wallahi sai in aje usayanci in daura daba. In mai shegen sara. Saran da ke kai ki ba za ki gane shi ba. Kawai mun aje ta ne saboda wasu abubuwa daban amma ni kaina shegen kaina ne. Ba abin da Kasimu zai miki wanda ni ba zan miki shi ba. Kai malam ka kyale ni. Kyale ni ga matsi ne mu Kasimu. Kai dan wulka zuwa in je ga mata. Ko ka biyo shi ne? Ko shi wannan ga wanda zai bi. Kuta dan Allah ka ku shine bai sanar la'asar ba. Sanar la'asar? Wallahi ka ga mana sallar la'asar. Amma roza. Bari mu halula ne ji. Ku buda mushi. April Fool.